sai ka ce menene dalilin kirkiro wannan fitina? Ba abin da ya kawo shi banda abu daya, sace abin nan da ke karkashin kasa da Allah ya bamu. A nan ba zan gaya maka darajar abin da ake dauka ba, tsadar abin da ake dauka na sani ba ban sani ba. Ina ake kaiwa, wayanne kasashe ne, mutanen 'yan Najeriya manya da suwaye aka kirkiro wannan shegantakar ta fari. Wannan ta biyun da kaga tana faruwa a su Zamfara su Sokoto haka, shi gold ne. Daga Sokoto zuwa Kwara duk gold ne a shimfiɗa a ƙasa. Kuma ba wanda zai ce maka ya san ainihin abin da kenan. Kuma a ƙasar nan kaga arewa maso gabar ba in duk Afirka ka ce ni Mustapha ne na gaya maka ba inda ya kai ta arziki, babu inda ya kai su arziki. Yanzu kaga Yobe, ni dan Yobe ne, amma yawancin mutanen Yobe ba sani ba. A duk kuma duk cikin wannan jihohin da kyar ka sami mai arzikin Yobe, amma yau ita ce talaka. To amma ba san me a ƙarƙashin ƙasan ba. Yanzu misali zan baka misali, ina wutar lantarki talaka yana samu ba ya yi tsada ba, ba waɗansu kamfanin ka bane suke siyar da wutan su jawo su siyar a siya da tsada, amma ba ku dalilin samun wuta da tsada. Kowane ɗan Najeriya ya kamata a ce akwai wuta a gare shi. Bari in baka dalili, da Bauchi da Bauchi da Gombe da Nasarawa da Kogi da Benue da Enugu duk a shimfiɗa a ƙasa kol ne. Kuna da iska, akwai abin da ake an sa shi wannan abin mai kaman fanka, inda iskar take sai a tara wannan juyawan da yake duk jawo wutar lantarki yake. Ina naku? Allah ji rai yar aduwa ya yi wa Katsina, amma ga abin nan duk a shimfiɗa a ƙasa mun kasa sanin amfanin, kuma muna nan muna complain cewa ina magani ba wuta. Kuma dukkan manya-manyan kogunanku kun bar ƙasa duk ta cike, daga an gama damuna za ka ga ya bushe. To akan yashe saboda a bar ruwan nan yana tafiya don saboda dam, kuma ya bar mutane su rika yin noman rani ba ɗaya kanwa biyu. Haka wannan dam ɗin da za a rika tallafa mata wucewan wannan ruwan da ana yashe yawancin kogunan namu, dam ɗin za ta yi aiki sosai lokacin rani kuma a rika samun wuta da arha. Akwai gas, duk Afirka ba wanda ya kai ku yawan gas, sai dai a kwatanta ku da Rasha. Yawan gas da ke Najeriya, mai da muke da shi kankani ne akan gas da Allah ya bamu. Har yanzu ba mu daukan gas din. Wanda yake da gas kuma ya kukan wuta to lalle gara ma hukaci da shi. To a haka muke tafe yanzu. Duk dalilan a samu wutar lantarki kuna da shi wanda zai kai ku shekaru ɗaruruka masu zuwa cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Ba ku amfani da shi. A yau to me yasa ga abubuwan suna nan ba za a yi ba ake takurawa talaka? Kuma an ka tashi yanzu ka ce okay a tsaya a gyara shi ya zama haka saboda talaka ya samu, kai ka zama makiyin waɗansu manya da suke samun kuɗi. To mu irin mu an ka ga dama ka yaƙe mu, an ka ga dama ka tsane mu, an ka ga dama ka zazzage mu inda zaka zaga. Mu dai amana ɗaya ce, tabbatar da gaskiya ɗaya ce, taimakon talaka ɗaya ne, taimakon ƙasar akan amana ɗaya ce. Wanda an kace dama ba za a zage ka ba ai kuskure kake, mafarki kake yi. To mu da inda amana a gare mu fa namu tunanin daban ne, ba zan ɓoye maka ba. Wannan ƙasar sai dai waɗansu ƙasashe su shigo nan su zo su nemi albarka su amfana, akan 'yan Najeriya a ce talaka ne. Ba ɗan Najeriya akan abin da Allah ni daga sanin da na yi daga arewa zuwa kudu, abin da Allah ya shimfiɗa daga duwatsu wanda duniya take nema, ina na a ƙarƙashin ƙasa da diamond da gold da gas da duwatsun da ke nan kudu a arewa maso gabar, duk abin da ke gabashin Najeriya ko me kudi ne. Arewa maso gabar, kudu maso gabar, kudu maso kudu, duk abin da ke nan ya fi karfin abin da za ka yi tunani. Duk Afirka za ta amfani daga nan, shine gaskiyar magana.